Assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa muku za mu fara tun na koyi editing. Ga duk wanda ba shi da application ɗin da ake yi editing ɗin, kawai abin da zai yi zai shiga Play Store ne. Idan ka shiga Play Store kamar haka sai ka yi searching ɗin CapCut. So da CapCut za mu dinga shi wannan ɗin editing ɗin. Sai ka rubuta CapCut ga shi a nan. Idan kai searching sai ka yi, ni da yake na sauke shi ga shi nan. So sai in buɗe mai open. So bayan ka yi open ka buɗe shi. Bayan ka buɗe CapCut ɗin akwai abubuwa da yawa da za ka gani a home page. A home page akwai new video. A new video nan ne gurin da za ka yi idan kana so ka yi creating ɗin sabon project, nan ne za ka taɓa domin ka creating ɗin new project. Sannan abu na biyu za ka ga akwai edit photo. So shi kuma edit photo nan ne gurin da za ka yi editing ɗin hoto. Sannan akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka gani. Na farko akwai post template. Shi wannan template idan ka zama template creator, so nan ne za ka taɓa ka dinga yin posting ɗin template. Sai auto cut. Shi kuma wannan shi ne zai baka dama AI zai yi amfani da abin da ka bashi umarni sannan ya yanke ma. Sannan sai retouch. Shi retouch amfaninsa idan za ka yi editing ɗin color, so shi ne za ka yi amfani da shi. Amma shi wannan direct retouch ne za ka yi amfani da shi. Sannan sai AI generator, sai kuma auto caption, sai desktop editor idan kana da desktop, sai remove background, sai kuma AI tools. So waɗannan da kake gani ba ma buƙatar su a yanzu. Abu mafi muhimmanci da muke buƙata shine new video. Shine inda za mu je creating ɗin sabon project. So wannan kenan. Sannan abu na gaba da za ku duba shi ne idan ka yo ƙasa akwai gurin da aka saka template. Idan ka taɓa template to zai kawo ka guri irin wannan. So idan kana so za ka yi amfani da creating ɗin wani abu, so za ka iya amfani da shi sannan sai ka yi wannan. Sannan abu na uku kuma shine akwai library. Shi library gurin da ka yi editing bidiyo ne. So za ka yi zai ma drafting ɗinsu a gurin, zai yi saving ɗinsu yanda idan ka dawo za ka dinga ganin su. Shi amfaninsa kenan. Sai kuma abu na huɗu shine ni ɗin nan. Idan ka taɓa ni, shi nan zai kawo ka wajen settings. Waɗansu abubuwa ne waɗanda za ka shiga ka gyara. Misali gurin da za ka creating ɗin account ɗinka. Idan kana so ka buɗe account, so za ka yi amfani da Gmail ɗinka sai ka creating ɗin account ɗinka. Sannan sai kuma wajen nan wajen da za ka ga notification ne, abubuwan da suke turowa za ka gan su. Sai kuma nan wajen da na taɓa ka ga edit profile, manage, za ka iya sign out, za ka iya switch account. Wannan kenan. So abu mafi muhimmanci inda yake da matuƙar muhimmanci shine edit. Wannan bidiyon shine introduction na farko, abin da ya kamata ka sani akan shi CapCut. Sannan abu mai muhimmanci shine new video. Nan ne inda za ka taɓa. Idan ka taɓa kamar misali kamar haka, so zai kawo maka bidiyoyinka kamar haka ga su nan. Idan hotuna ne ma ga su nan za ka ga hotunanka. Yawwa wannan kenan idan bidiyo ne. Sannan kuma a nan idan ka kula a nan akwai library. Misali a ta saman nan idan ka taɓa library, nan ne zai kawo ka waje ne kamar irin wannan. Idan kana so ka ɗauki background. Sannan kada ka manta duk wani abu da ka gani a cikin CapCut in dai ka ga akwai alaman diamond a kan shi, so idan ka yi amfani da shi sai ka biya. Sai ka yi subscription sannan za ka yi exporting ɗin bidiyon ka. Amma idan ka kula da wannan wanda na taɓa ɗin nan, wannan babu alaman diamond a kansa, so za ka iya amfani da shi. Ka gan shi nan. Sai shi ma wannan za ka iya amfani da shi, babu alaman diamond a kansa. So wannan kenan. Idan kana so ka yi amfani da background kuma sai ka taɓa wannan inda aka saka background, inda zai kawo ka background. Za ka iya ɗaukan background ɗin da kake so, amma ka kula saboda idan yana da alaman diamond ga diamond nan, idan yana da alaman diamond a cikinsa, so sai ka biya. Wannan kenan. So abin da za mu yi shi ne za mu ɗauki wannan misali sai mu taɓa wannan art ɗin. Abu na farko kenan. So ka ga mun shigo new project. Mun ƙirƙiri new project. Idan kuma ba background kake so ka ɗauka ba, za ka iya amfani da wannan plus sign ɗin ka taɓa shi kamar haka. So zai kawo ka nan sai ka ɗauki bidiyon da kake so ka yi editing. Misali ga wannan bidiyon misali ina so zan yi amfani da shi sai in ɗauka. Ga shi nan na kawo shi nan. So kun gani
da yake bidiyon a tsaye na yi shi na zan posting ne a TikTok, so kuma ratio ɗinsa abinda za ka yi kawai sai ka zo ka duba inda idan na TikTok ne, idan kuma ni YouTube za ka sa ko kuma a haka kake so ka bar shi sai ka bar shi a haka. So amma ni kuma a TikTok zan sa shi, zan je in nemo inda aka saka aspect ratio sai na amfani da shi, sai in taɓa inda aka saka aspect ratio sai za ku ga alaman TikTok gashi nan, wannan na TikTok ne. Idan kuma ni YouTube ne za ka taɓa wannan zai koma YouTube. Idan Instagram ne gashi nan, idan duk gashi nan alamomin wannan. So amma tunda a TikTok ne gashi nan na taɓa, wannan introduction ne. Kana da tambaya sai ka turo mini ta private insha Allah.